Baba Arushi, Baba Arushi, Baba Ajara, Baba Ajara, Baba Arushi, Baba Arushi, Baba Ajara, Baba Ajara, Baba Ajara, Baba Arushi, Baba Arushi, Baba Ajara, Baba Ajara, Baba Ajara, Baba Arushi, Baba Arushi, Baba Arushi, Baba Arushi, Baba Ajara, Baba Ajara, Baba Ajara, Alhamdulillah. Ku ba za a yi muku bayanin ko wane ne Salisu ba domin dan ku ne, saboda haka shine aka kai mishi labarin cewa wannan anguwa tashi tana da matsala ta wutar lantarki wanda muke fama da ita a yanzu. Shine ya turo wannan kungiya tashi cewa mu zo mu same ku mu ji matsalan nan, kuma gurgudu mun riga mun samu labari akan ta, kuma ba da wani tallafi har na naira 100,000 wanda yace a kawo muku domin a gyara wannan transformer taku, domin shi ma ku ci gaje shi a matsayin ku na dan da gare shi. Wannan shine abin da ya kawo mu. Dama irin wannan yaro ne da yake so tashi ga gari ko ga unguwa ko dai ba ga ina. Insha Allah. Dan gaskiya mun ji dadi kware da gaskiya kan wannan taimako da ya bada na gyara wannan wuta ta wannan shiya ta. Allah shi arzuke sai shi. Allah shi kara mishi arziki. Allah shi kara taimaka shi. Alhamdulillah. To muna fata dukkan bukatocin shi da tsari da duniyar lahira Allah ka biya mishi, ka biya mana, ka biya musulmai Allah duka bukatocin mu na alheri. Amin. Saboda girman kalmar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ku danna subscribe sannan ku danna alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun daura.